Dan uwa kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi akai. Mun gode. Zakiru Zakar kai hankali. Sardana Aminu Ibrahim kin Aminu. Haladu Aminu kin na Tilaberi. Kenan Zakiru ka bi a hankali. Aminu nan danshe ne. Allahi Alhaji Zahe babban gayya. Muhammadu Idi Komando, Alhaji Jaharu Yahaya Farna Bagai, Idi Bagai yaronku, Zakiru kuma ‘yan Jima, Nura Hassan shi kuma zai je shi kokowa. Allahi, Zakiru Zakari, ka biya hankali da Aminu, Aliru Aminu nan danshe ne. Allahi, Abdulaziz Mare, suna kallon kasu da su ɗayar abubuwa tuba bagawa. Ismail Kaura shi na can dajin ma da Sala Guguhema suna saurare. Alhaji Kasim Isa Karkara, Alhaji Illo Karkara, Alhaji Shafi'u Sa'idu, Aliru Aminu kinan danshe ne. Allahi Zakiru sai ka bi hankali. Allahi sai ka bi hankali. Aminu danshe ne ni ce ma. Halar Aminu danshe ne, ka gani ko? Aliru Aminu danshen yaro ne, a Tilaberi kinan danshe ne. Yawwa Alhaji Isu Tamga a Kadi ɗan Laraba, biya Muradi Hamza mai Kano a can Tawa da Alhaji Isiya, Alhaji Ismaila mazamni Lazeriya, Coach Pele, Hamza Salami suna sauraren ka. Wallahi Zakiru sai ka bi hankali. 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 Aminu Haladu Aminu kin nan danshe ne. Sai ka bi hankali. Wallahi kada ka manta sai ka bi hankali. Ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun daura zaka ganshi. Mun gode. Zakiru ya kada. Doli Allah ya kyace da kuwa. Zakiru ya kada. Cha Alhaji Adamu bayan ruwa, Alhaji Umar na baki Estat, Alhaji Haruna Ajasu baban Makka. Zakiru ya kada. Zakiru ya kada. Allah Gagal Busin nan shina ta Zakiru kari. Sai da Zakiru ya gwada mai iya takanik. Allah kai